Allah ban tara miki ranki. Daga wasa kawai mai magana da kai baka da baka sai game da mu yan iska game da mu ba abin da muke yi ba saboda me wallahi duk inda muka tashin hankali sabuwa Kuma idan aka cinye ka sai ice a'a ai ba yana bin ka bashi. kawai da gaba ne ba ka yi amma kana ba ke mana ba su kenan ko me kenan dan sabar ku tana abin da me kenan kace ina yana ina suke wannan yanki kuma su bade da su balliya suna ina kai wai me ke faruwa haka karfe ba mutane baki kai ka san abin da ke faruwa ne na wanka ciki dama da kake cewa in je za ka dauki mataki wannan ita ce matakin da ka dauka au haka ji ni fa magana ce bana faɗa ni a guri na wannan magana ta wuce za ka yi bayani cewa kai sai mun gani kwarai da gaske bakin munafiki ba ni su ce maka wallahi tallahi magana ta wuce sanin salati na kala danawa yawa ta wuce a ina a da ba barai ko ta wuce a da ba kaɗa shi na ce maka ni wallahi na tsammani na zuwa da zauna ni billahi allazi na tsammani abin na shi wasa ayaye yayan kadin me wai me ya kuda bare romansa yayan kadin banza ya kadin gobi kai banza kai gaske ni ranka da baci wallahi ka sai wai menene haka Bora shi kan nan ka take shi a nan ka kan mun shi ke me take maka kan mun shi ai ki ba da hankuri ka kai shi sai ya kai shi kasa kai shi kasa kai shi kasa sai ka kai shi kasa dan ne mun shi a kan wannan kai wannan ba barau ba ne yaro yaro wannan ba barau ba ne yaro wallahi wannan ba da abin da yasa na kawo nan gidana nan dan kai na tausaya ma halin da kuke ciki ba na hankali gashi abin da yasa na kawo ɗayan aikace aikace da nake so za ku dinga ma a cikin gidan nan ki ba na hankali ki aikace aikace da nake so za ku dinga ma a cikin gida aiki na farko shi wankin bayan gida kai wani irin aiki za mu maka ganta da hankalinki za ki san irin aikin a hankali sannan share-sharen cikin gida tunda kin ga ke mace ne kuna tare sannan kuma sai wanki nake su za ku dinga mai irin na cikin gida dan mun zama ɗaya kwanta da hankalin ku wannan duk ba komai bane ai ba matsala ko yawwa to haka Alhaji jibi Alhaji dawo nan ka ji haka fita ma kauye bari za Allah ga mu ma mu shiga da baya kaji jibi na zo da alkur'an a karkashin teburi wannan mutumin na saurara wata rana za ku zo ku saba da su asibiti Allah Allah ya ga ko Allah ji au da ji na ke ma'adani wallahi Allah salamu alaikum salamu alaikum hannun ka dauyi da Sufalli ka gaisa da shi ko? Allah sa masu kama mutum ne aka gaisa su tafi da mutum yaro in kama da ni na je gida cewa zan yi kashi ga TV. A'a. Sufalli me? Ni wallahi tallahi yaro inda aka zo aka gangani ba ruwana. Yasin kakka ba. Ni ba sai na taba. Ka taba? Da zafi? A'a. Kai. Taba. Allah ki taba. Oga? Kamo ne. Ga ina.
Baffa godi. Jiya na ji wani bakin labari. Wai an ce su bulli da su bullo ba a gansu ba. Wallahi tallahi da kaga duk cikin karkaran nan ma nake ta dubawa. Ban baya ban gansu ba. To ka sa ranka inuwa. Jiya da zan shigo gari na gansu a matan nan da take zuwa ta ɗibi itace duk mako ko bulo din nan. Na gansu a ciki za su fita ni kuma zan shiga. Ka tabbata ka gansu? Har da dago min hannu. Nagode kaji? To, nagode. Sannu. Wadda ya za Allah. Mu kai a dinga ba mu wai kaya mai yawa ana cewa mu wanke. Wai a. Subulluwa. Subulli. Me? Kinga wake-waken da karamu ya biyo mu. Kazan duk ka damu kaza za ka hana wannan kazan ki ba dan hauka. Yaya haka? ba sai ina bace ba. Ka damu wannan kazan subulli. Wannan kazan za ka hana ta kiba daga kai har subulluwa duk kuma kun nace ma kaza ɗaya sai ka ce wani abin nan? Ai na ce. Kaza daga. Wallahi alquran kika bage Allah ya jikin ki ya ga miki. Ka ci kaya zan yin sake ta gudu. Nauyi ko? In da kara ne yake mana kikiriki da asuba. Sake shi! Sake wa! Ranar Talata babu ran da zaka hankali. Babu ran da zaka hankali. Ba ke ba shi ba. Wai ya kuke damu rayuwa ta kuke damu gidana ne. Daga kawo ku ina ma kana da kara. Me yake damu? Kun sa abin kisa ku? Na kusa kuran ku. Kun kusa ban gidan nan. Wai shin wannan zakara ma ku ne? Wannan zakara ku a tarihi in na fara baka tarihin sa. Wallahi talaka kaga sai ka tausaya masa. Tarihin me? Tarihin me? Wannan? Na ne. Na ga kin rungume shi ne, wai me kuke nufi? Ka da mu kama amana. Duk da za ka gani. Wai da lafiya kuwa? Kai. Me ya lafiya? tattara mai kan ci abin da ke ciki da ku dan Allah ku tattara ina ku mu gidana ba zan iya zama da ku tabbi kana ji na har kun sa ni zuba kun sa ni wahala babu dole daga taimako saboda haka dan Allah kai da ita ku tattara ku ba mu gidana ba na son ƙara ganin kuna ji na to kada ga an abu sai ka ce wani in za a tambaye kazar in za ta faɗi gaskiya ai ta san mun shaku da ita tun a ƙauye a garin mu ba gurin kwanciyar mu ɗaya ba kuma kada an ma
ruwana da wata kaza. Ka taba ganin inda kazar ƙauye ta dawo birni? To kuma ta biyo mu ne ta ga bata gan mu a gida ba, ta biyo mu birni dan ta gan mu. Kuna ji na? Ba hayaniya nake so da kowa. Kafin in shiga in fito, ku bar mai gidana da ita ku tattara ina ku bar mu. In ka ji za ka yi mun taurin ka ina zuwa. Ka ji wannan so yake cinye mana kaza? Ke? Mu da ko? Da biyo mu ne. Yarin alƙur'an wannan alƙur'an in yawa don miki a in bayar ki mutu ko ki zuba. Allah ina gani dai ba mun matsa dan haka ba ko? Ciki ga mafi lita. Allah ya isa. Alhaji na godi. Ina gajiya. Lafiya kalau. Sannan Lafiya lau. Ina zuwa haka ne? Ka ga mu nan in Allah da sai binni. Binni? Me naka ku cin binni kuma? Akan magana ƴaƴanka. Su a kenan? Sibili da sibiliya. Me fa da su? Tun jiya. Wallahi mun nemi yaran nan mu rasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Raji'un. To yanzu a ƙasa za ku tafi daga nan zuwa bakin titi ku hamo ta zuwa cikin birnin? Ya za mu yi? Wannan lokaci naka? Ai da yadda za ku yi me zai hana yanzu ku nemi mai mashin ya muku goyon biyu ku hau zuwa bakin titi. Ko a ina za mu samu mai mashin? A shi ne ba duba mu gani. Ai ya kamata dan duba mu gani. Ai gaskiya ka bari mun tafiya. Wannan shine gurin da za ku rinka kwana har Allah ya sa ku samu sana'ar da za ku rinka yi. Dan wannan gurin? Da ne ma? Ka ji da wannan dan talilin gun. Wannan dan talilin da kake gani ba ku kaɗai bane a ciki, akwai irin ku da yawa. Kowa da kuka gani a nan ciki ke kwana, wasu ma nasu bisa kai naku ba. Dan haka in ba za ku iya kwana ba ku zo ku ƙara gaba. Me ya kake kamar yalo ba kana nuna mana hanya? Ya to gidan uban wa za mu je mun tafi. To ina muka sani ba mu san kowa a nan birnin ba. Gidan wa za mu je in muka tafi. Ni aiki nake fa ko? Ji nake fa tun da yi ga ni nake yi dai ba mu masauki ba mu kuɗin abinci in nemo mana kuɗi mu muna zaune tun da ba mu san kowa ba ko? Kuma marayu ne. Wannan da kuke cewa dan karami shi ma ba kyauta fa za ku rinka biya ba za ku rinka zama ba. Biya za ku rinka yi abinda kuka je kuka roro. Akwai inda ake roron kuɗi kamar wake? Abinda kuka je kuka yi sana'a za ku fita yi. Zai ba mu jari. Ma'ana za a kasa biyu ku ɗauki rabi in ɗauki rabi. Iya! A haka za a fitar da Kaji ubanmu. O baba. Kawo na kauye. Baba mai sanda. Wai kana nufin wai yanzu wai wannan sana'an duk da kan lissafa mu za mu je mu dinga yi. Kun ga ni ba shakarci na zo yi ba. Idan za ku yi in ba za ku yi ba ni kun ga. Ka to magana abinci ba. Yawwa yan gari waja da